Super Eagles ta daura aniyan buga wasan cika gurbin neman kofin duniya da za ta buga da Gabon idan an jima a Morocco. Hakan ya kawo ƙarshen kin atisayin da 'yan wasan Najeriya suka yi kan kin biyan haƙoƙinsu tun daga 2019. Da zarar an gama wasan Najeriya da Gabon za a take leda tsakanin Kamaru da Jamhuriyar Congo. A ɗaya wasan ƙarshen don tantance wanda za su buga wasan ƙarshe a ranar Lahadi. Yau ne za a ci gaba da wasannin neman shiga kofin duniya a nahiyar Turai. Daga cikin wasan Azerbaijan da Ireland, Faransa da Ukraine, Almania da Hungary da na Jamhuriyar Ireland da Portugal. Sauran wasan Norway da Estonia, Moldova da Italy, Andorra da Albania da na Ingila da Serbia da za su kece reni a Wembley. Shugaban Barcelona Laporte ya yi watsi da batun da ake cewa Lionel Messi zai koma kungiyar bayan da kaftin ɗin Argentina ya kai ziyaran bazata Camp Nou inda ya yi kaka 21. Messi wanda ya koma Barcelona daga makarantar koyar ta mula mai shekara 13 a lokacin shine kan gaba a ci mata kwallaye 672 a wasa 778. Ya bar kungiyar a shekarar 2022 zuwa Paris Saint-Germain bayan matsin tattalin arziki da ta tsinci kanta. Mai shekara 38 mai kofin duniya yanzu yana taka leda Inter Miami Amurka. Ya kai ziyara a Camp Nou inda ya ce yana sa ran komawa Barcelona. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.